baka ganuwa dan Usman kai kurewa ne, baka ganuwa dan Usman kai kurewa ne. Baka ganuwa dan Usman mimiya zaki na yi rantsuwa wanda ya san ka babu ƙarya ne. Ya abin yabo dan Usman ɗaraban taki in zuba cikin aikin in zama fitacce ne, baka sannawa dan Usman kai na ƙarshe ne. Ya bayin ya si sanadinka ne na zama kashe wusa minin gawuna a cikin ka ni ɗa ne, baka ganuwa dan Usman kai kurewa ne. Rayuwar da ba ku wallahi shehu ƙarya ce, na ji gaskiyar ma yau ta zamo a daidai ne, baka ganuwa. Dan uwa ka zauna wai ya ka gane farkon ka ko ka gane ƙarshen ka, abin ashe guda ɗaya ne. Wanda bai sani ba ta ya za ya ba da labari, mu kawai a ƙyale mu muna cikin masoya ne sai da mai gida. Masu mimiya don gausi a gyara halin mu, kar mu dinga kallon wani banda kai a fami ne, baka ganuwa dan Usman kai kurewa ne. Ahmadin Kano mai guri mai Abuja mai Yarwa, duk abin da ya zo a cikin ka ya zamowa ne, baka ganuwa dan Usman kai yaka. Ya abin yabo dan Usman ba a san ka bane, da ku an sani da an ƙara aukacewa ne. Masu binciken dan Usman kun turo aiki don kwana sani ba a sanin sa shi na ƙarshe ne. Ya ka mai gani wa ka gani gaban idanunka, in ka kalli zaki ka dakata kallo ne. Kaifa mai zuwa wa karke cikin zuwan naka, ni ubangida na mai mimiya kurewa ne sai da mai gida dan Usman. Masu ambatowa kuka ambata cikin magana, ni abin yabo na dan Usman sarki ne, baka ganuwa dan Usman. Mutuwa ake gashir jalina ta zabgatuwa, an yi makuwa an manto gatin a farko ne, baka ganuwa dan Usman kai kurewa ne. Ya abinda an ka sani da amanta yanda yake, na yi dariya sanda na gane kulle zikai ne, baka ganuwa. Ya saman sama washe ba a gane yanda kake kakure cikin tafiya a cikin masoyi ne, baka ganuwa. Fitila adanta duhu ne ashe da mamaki, na gano gari ya zama dandazon masoya ne, baka ganuwa. Karfa motar kura tana akan titi, wanda duk ta ɗauka tsayuwarsa babu ƙarya ne dan Usman. Tafiya ake nisa ƙara zuwan mu yake, ba mu gane komai a cikin kama jubai ne. Sannadinka ne duk wani arifi ya san hanya, yau rijali sun gane babu wani guda ɗaya ne. Neman ku kawai ake a fake, mu ko so muke mu jike gashi mun yi sharkaf ne, baka ganuwa. In ana dara da uba dai ake ado, ku sani ne uban ado na dan Usman fardi ne. Kai nake yabo dan Usman babu tun fashi, dan ina ganin babu abin yabo kamar kai ne, baka ganuwa. To muna da kai dan Usman ba mu yin shakka, ko ana wuta za mu wuce muna da ogane. Wanda ke tunanin ya taɓa mu zai ji mamaki, dan yana gani za mu wuce muna da gwaska ne. Na abun gani kai na gani cikin
ka ganuwa. Kai na ambata a cikin duniyar da ba magana ba shiru da motsi a cikin ta kai na ƙarshe ne ba ka ganuwa. Dan Usman kai guda ɗaya ne. Na yi tafiya wacce ba batun da tsaya don ina ganin mai kallo saman na ƙarshe ne ba ka ganuwa. Dan Usman kai kurewa ne. Muradina dan Usman kai kiran ka ake in ka zo guri sai an gane kai kurewa ne ba ka ganuwa. Ya abin kira dan Usman kai nake ta kira dan isar ka dube ni ka ƙara bani haske ne ba ka sannuwa dan Usman. Ya uban gani dan Usman ƙara min caji haukata ni kyale ni cikin ka ni masoyi ne. Ban sani dan Usman ka wuce wa sani duk tsiyar sani in ta taho gaban ka ƙarya ne. Bai da markazi dan Usman duniyan faila wanda duk ya sha a cikin sanku ya zamowa ne. Dan isar ka domin girman ka ƙara ban faila in zamo ina tafiya wacce babu komai ne babu ganuwa. Dan yabonka domin ƙaunar da kai wa barhama ƙara sani tsarin tafiya cikin masoya ne ba ka ganuwa. Dan Usman kai kurewa ne. Ya muradina dan jarabar ka ƙara hasko ne in zamo ina tafiya a cikin ka sarki ne ba ka ganuwa. Dan Usman kai iyaka ne. Ya abin nufi nan ka nufe ni za na ɗan huta in ka so na rera zan yi tara sanni ne ba ka ganuwa. Dan Usman kai iyaka ne. Amadin ka ne yayi yabo ka ƙara ballasi in ka bani sai an san babu wani kamar kai ne ba ka ganuwa. Sidi Yakubun faɗi mashewu ƙara kallonsa ya yi tafiyar jazaba a cikin kaya kai ne ba ka ganuwa. Yan uwa masoya a kula a gyara halin su kar a dala kowa ya taɓa su don kananan ne ba ka ganuwa.